Dokta, na zo wannan cibiya ta ku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV. To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al-Iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV. Kai, alhamdulillah dokta, na gode. Mun gode, a huta lafiya. Soyayyar da nake yi miki ban ga abin da ya canza ba. Gajen hakuri, gajen hakuri. Zalunci ba daidai ne ba. Shi an zalimi ba zai nasara ba. Komai suka kulla da yardar sarki Allah, sai na kubuta insha Allah. Mai gida ne? Allah san da zuwa. Ai ban san kai bane Allah ya guri. Ko in ba zo wala ganin shekara 1 da wata 6. Gidanka ne na? Gidanka ne? Dan Allah dan Annabi Allah kai hakuri. Allah shine gatan mu, amma Allah kana ɗaya daga cikin wanda kake taimakon mu. In ka kore mu a gidan na za mu je mu Allah. Na za mu je mu. Wannan maganar banza ce wala. Maganar banza ce. Wallahi ka ji ina rantse ba in baka biya kuɗin hayan nan ba ana watso kaya ba to da duka za mu cire ka daga cikin gidan nan. Nan da sati ɗaya in baka bar gidan nan. Sati ɗaya Allah je mu ka dan girman Allah ka taimaka mu. Dan girman Allah ka taimaka mu Allah. Yawa za ka su da kalasa. Dan girman Allah sai ka saka ni kai kana ka goga muka. Ka sai an. Dan girman Allah. Kuma na kiyan. Sati ɗaya fa. Sati ɗaya. Labai. Wala lafiya? Dan Allah ka taimake ni labai, kin azu nake binka. Ka taimake ni dan girman Allah. Wallahi tallahi aiki nake da ka taimaka ka mana aiki dan girman Allah labai. Please dan Allah ka taimaka mu. Malam. Na ga maka ba mu da option da zamu dauke wasu masu aiki yanzu a nan gurin. Na ga maka. Amma tun da kake ta biyata ba mu da wani kofa wanda zamu samu wanda zamu dan soka haka. Mun ne aiki. Kuma wasu kofa duk muna da mutanen mu a nan gurin. Yalla bai wallahi takarduna sun kyau. Zan ba yau baka ka duba ka gani wallahi sun kyau. Wallahi da experience na fita yin labai na samu working experience kuma ina da shi labai. Malam kaga dan Allah da ka ta ba ruwa na da wani takardunka ina mai da mai da wani takardunka. Malam na ga maka ba aiki ko ka fice daga nan gurin. Dan girman ya Rasulullah ka taimaka min. Wallahi da first class na fita yin labai ina da working experience yin labai.
don ya rasu Allah ka taimaka min wallahi Allah bai dan Allah ka taimaka min da aikin nan wallahi shi nake kamar ba zan yi rayuwa baka bani aikin nan ba ka taimaka min wani irin maye ne kai na ce maka aikin nan babu gurin aiki babu amma malam ka bane gurin ba ka zan kira ma security wallahi zan kira Allah ka taimaka min Allah bai malam security ya Allah bai security wani Ni ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Azzalimi ba zai nasara ba, har abada ba zan janye ba, komai zai faru. Ni ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Azzalimi ba zai nasara ba, har abada ba zan janye ba, komai zai faru. Sadiq! Sadiq! Sadiq me kake a nan gurin? Me kaka nan gurin? ba komai. Amma dai ka sani dai duk duniya babu wanda ya san ka kamar ni. Ni ne babban abokinka kuma amininka. Inda akwai wanda ya kamata a ce ka ɓoye damuwarka to ba ni bane. Kuma ko bako in ya kalle ka a wannan yanayin ya san cewa kana cikin damuwa. Balle ni da na san ka. Sadiq dan Allah ka ga mu me yake damun ka? Arafat, ya ake so na bi sabilillahi? Na yi karatu na samu abin da ya kamata na samu. Na ji na nema aiki da ko ina na je ba na samu, ko ina na je sai a kore ni. Bi sabilillahi. Dama ban yi karatun ba. Hadirin ke ci. Dama ban yi karatun ba. Gabaki ɗaya sai nake ji kamar na kore takardun wallahi. Ina za a ke so saka rayuwata ne, mutuwa ake so na yi. Bi sabilillahi. Sadiq me yake kawo me yasa kake irin wannan maganganun dan Allah? Me amfanin mutum ya ringa kirawo kansa mutuwa? Kai fa musulmi ne, kana da karatun addinin ka da na zamanin ka. Ya kamata ka gane cewa duk tsanani da akwai sauki. Kuma ba kai kadai Allah ya halitta a duniyar nan ba, da akwai mutane ire-iren ka wanda sun fi ka higa cikin tashin hankali, kuma suka yi hakuri suke rayuwa. Ba sa kirawo kansu mutuwa. Saboda kai ma ka kwantar da hankalinka, dan Allah ka kwantar da hankalinka. Za ka samu aiki da yardar Allah. Muna nan muna iya baki kokarin mu wajen mun ga mun taimaka maka, kuma insha Allah muka dage da addu'a za a yi nasara. Abin da nake so da kai kawai shine kamar yadda na san ka kana da kokarin addini da kuma bauta, to ka ci gaba ka dage da addu'a insha Allah. Yanzu dai ka share hawayen idanuwanka. Yanayin ka ma naga kaman baka ci abinci ba tun da ka fito. Mu karasa gida sai ka ci abinci ko? Yauwa, amma dan Allah daina kawo zancen mutuwan nan, babu dali.
a nan da ya isa wajen ta gida Ilhaf ya kamata ki kawo ta babban ki. Nema mace aiki. Kai ga halin da ke ciki ga halin da mijin ke ciki. Sai ka lasa da babba wani aiki ne su ne. Ok. Gajen tabara sarkin aure. Sai abin da mijin ke so shi zaki. Ya yi daidai ya yi kyau a lokaci. Ba aiki ne sai yin kira na san da zan mishi ita amma sai ma kin tambaye shi kenan. Yana ganin bai samu aikin ba da mugun halinsa zai bari ki samu aiki. Gaskiya ne mijinki ne. Amma ya kamata a ciki yanke wa kanki shawara abin da zai fi shirki. Zuwa gobe ya kamata a ciki tunani da hankali. Ake sa na fi daɗi. Wani bari yanzu in fi kan wata ko? A ci gaba da aikin mijin ke dawo sarkin aure. Sai an zo. Sai a da gida. I hope that you are working ko? Wallahi abokina ba komai ne ke faruwa illa abin da ya kasance kullum akan neman aikin da nake in gajiya su to amma yau abin da aka yi maganar gaskiya amma wani irin tozarci ne wanda ya sa ka zo ka same ni a wannan yanayi don wallahi ya tozata ni sosai mutumin da je gurin shi dan kawai ina neman aiki so wannan shi ne dalilin da ya sa ka zo ka same ni a wannan yanayi ba wani Ka gane ko abin da nake so ka fahimta duk tsanani insha Allah yana tare da su saboda haka kai hakuri duk abin da ya faru ka dauke shi ba komai ba ka sa a ranka cewa wannan matsala ta kusan zuwa ƙarshe insha Allah wata rana za ka samu aiki kuma za ka zo kana farin ciki kana dariya mu kuma za mu taya ka farin ciki sannan kuma ina son baka wata shawara me zai hana tunda matarka gida da wacce ka ba ta dama ita ma ta gwada sa ta wajen neman aiki tunda dai kai har yanzu abin ya ɗan yi jinkiri. Ka gane ba wai ban ba ta dama akan neman aiki ba kawai dai mafi akasari irin ayyukan da take nuna min za ta yi ne ni gaskiya hankali na bai kwanta da su saboda ka san da rayuwa ta lalace a yanzu ba kowane irin aiki na gwamnati ya kamata ka bar matar ka ta yi ya kamata a ce kowane aiki na ta yi ya kasance yana da ɗan sauƙin matsala ka gane me nufi ko so gaskiya da yawancin ayyukan take kamun ne ba su wani kwanta min a raina ba shi yasa gaskiya ba zan iya permitting ɗinta ta tafi ba kuma in fact ma dai misali in ta tafi wurin aikin in an fara tara yara waye zai rinka concentration na tarbiyyar yara waye zai rinka misali ba su irin good care haka zai ba su kula ta musamman haka kaga ai ba zai yi ba zai yi kuma again ni ma ba ta samu lokaci ba zan samu lokacin ta irin sosai din nan ba kuma ita aljanna tana ɗakin mijin mata in ta tsaya ta nemi aljanna ta bar sai wajen aiki sai ta rasa aljanna ta a gane to wannan shi ne amma ni a tunanina shine da akwai cikakkiyar yarda tsakanin ka da matarka kuma baya ga haka ka san cewa tana son ka tana matuƙar ƙaunar ka babu yadda za a ita ci amanar ka da yardar Allah saboda haka ina ganin kawai ka kyautata zato ka ba ta dama ka ga da Allah da Allah da ka ƙara shiga lamarin da ni matata ka gani na ce maka ban da ra'ayi dole ne
ban da ra'ayi, na ce ma ban da ra'ayi, kuma dan shawara kake magana daga yau in dai shawara ta wuce kaina ka daina bani ita. Ba ruwanka da shiga lamarin iyali na. Ba ruwanka da shiga lamarin iyali. In shawara ce kar ma ka bani shawara ni akan matata, ka bani shawara ni akan kaina idan bidare. Ina cikin wannan yanayi da Allah please ka tunzura min yanayi na. Shikenan fine. Allah ya baka haƙuri. Ban faɗa ma wannan magana don ɓata ma rai. Mu je saka mu. Ilham, ake haka a kawar bokiti a nan kuma ana cin tibi da shi. Ilham, bokiti ga ruwa ga kowane wanke ba a yi ba. Ilham, a fa ko shara ba a yi a cikakken nan. Allah ya sa dai lafiya. Sweetheart! Allah ya sa dai lafiya. Sweetheart! Ilham, sweetheart! Sai ya aka yi ne yau ko kin gaji ne. Kiga laifina yanzu ina zan sa kaina, soyayyar da nake yi miki ban ga abin da ya canza ba. Duk an ruɗe tunanina yanzu ina zan sa raina, ba ni gani da idanuna ban san inda dosa ba. Talauci tabbas ba daɗi amma shirin jarabta ne, karki guje ni hubbina ni ba laifina ni ba. Waye ne yake ta faman kwallar sallama? Sannan ashe ka dawo. Daman kina ciki? Wanka nan ke. To shi kenan da yanzu ke sauna abu je ki dauko abinci saboda wallahi ina ci. Ban girka ba fa na faɗa maka ba na jin daɗi. Ba ki jin daɗi ba ki. Kin ga dai zo dai. Me yasa kike ta kokarin tafiya ne? Zo mana. Kina ji na? Faɗa min ina jin ki me ke faruwa? Sadiq dama wani tunani na yi bayan ka fita amma ban san aya za ka ɗauki abu. Sadiq ko ba kuma dai kaga ka yi karatu na yi karatu. Ka nemi aikin nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba? Ba a dace ba shine nake jiran dama ka dawo in neme ka alfarma ni ma ka bani dama mana na jaraba na gani. Ilham, ina son tambaye ki wani abu. Ke ma kin gaji da rayuwa da ni a cikin wannan talaucin da nake ne? Sadiq ba wai na gaji da zama da kai ba amma yana da kyau ka gane cewa muna shan azaba a rayuwar nan ba. Duk kokarin da nake yi so nake idan na samu aiki ban ce ke ma zan kashe miki wasu tarin ɗinki ba ko ban ce wai karatun da ke zai tashi a banza ba. Bayan na samu rufin asiri na samu abin da nake so shi ma dole zan samu miki wani abu da ake da gari amma ne sauki wanda ba zai taɓa addinin kin ba zai sa mu zo muna zargin juna ba ko da irin teaching ɗin ne it's okay. Ki ruwa fa ki gani Ilham ko kajin da ke gana zuba ba komai ya sa na zuba wannan kajin ba illa babban dalilin da ya saka ina so a biya kuɗin hayan nan sannan a ɗan samu a ɗan su kayan abinci da waye wanda za a ɗan ɗau lokaci ana ɗan ci kin gani bashi na karɓar so nake sai bayan an sai da su ɗan ribar da aka samu a samu ɗan zo mu ɗan yi abubuwan dami a mayar musu da kuɗin su duk ƙoƙarin da nake amma Ilham ba ki gani me ya fara canza wai what change your mind haka lokaci guda. Sadiq idan baka fahimce ni ba ban san wa zai fahimce ni ba. Kawai ni wannan shi nake gani a matsayin mafita saboda na gaji wallahi Sadiq na gaji. Laifina yanzu ina zan sa kaina, soyayyar da nake yi miki ban ga abin da ya canza ba. Duk an ruɗe tunanina yanzu ina zan sa raina, ba ni gani da idanuna ban san inda dosa ba. Talauci tabbas ba daɗi amma shirin jarabta ne, karki guje ni hubbina ni ba laifina ni ba. Me kake tunani haka? Ita to wallahi
Da aka baki bacci ba. To magana kuma shine dai da gashi dare yayi ba zaki hakuri sai gobe da safe ba sai ka ce wannan zama gudun bakar. Tana da muhimmanci sosai shi yasa zai wani da ruwa. Kike ta faɗi na jiki. Na kuma ba sai mai magana da ka ba ka ce mu ko bai ba shi ne to magana da magana ita ne kuma ka yi Magana wace magana ina ce magana da kai wace magana kin gane? Ilham. Kamar yadda na gaya miki cewa batun aikin nan ki kyale shi dan Allah. Zuwa yanzu. Ba wai ina nufin ki rabu da shi gaba ɗaya ba ina sanar da batun aikin ki. Na san kin yi karatu kin samu kwali mai kyau bai kamata ki karatu a banza ba. Amma burina ne yanzu kawai shine idan na samu aikin insha Allah maka dan nutsu. Ke ma zan samu miki aikin nake ganin shi fi dacewa da ki. Kin gani? Zan samu miki irin life ko irin teaching ɗin nan ne a irin makarantar firamare haka. Irin dai aikin da misali ba zai sa ki wannan ɗin addinin ki ba haka kin gane ko wanda ba zai taɓa addinin ki ba. Ba ya kamata ka fahimci musu da muna cikin wahalar rayuwa a gidan. Tunda da kan Allah ya sa ni na yi karatu ba shi ne nake son ka bani dama mu dan in jarraba. To yanzu kin ga sai ki batun kayan ɗaki kenan kin sa da rayuwa ina gina. Jima kana aure na ba shi yake baka damar cewa duk wani abu da na taso a rayuwa nake gani ba kana ne. Ya kamata ka gane muna cikin wahalar rayuwarsa da komai na mu siya. Duba ka gani falon nan yanzu babu kujeru wannan kafet ɗin guda biyu kawai su suka rage mana. Yanzu wata lalle da ka taso za a ce ɗauka a siyar. Idan baka bani na nuna ba ya kake so in yi zauna wahala ta kashe miki nan? Gaskiya ka yi tunani mai kyau. Gaskiya Ilham, I'm sorry to say ba zan yi ranki shi da aikin. Abin da ka faɗa kenan? Da duk ina son ka sani. Ko da son ranka ko babu son ranka. Aiki suna ne ya kuma sun laji. Ba ka zan zauna? Ba zan zauna ba. Ilham kuma ki zauna? Wallahi ba zan zauna ba. A cikin daren nan za ki zo ki ɗaga mu hankali? Ilham? A cikin daren nan za ki zo ki ɗaga mu hankali akan kawai kina so in bar ki je ki abin da ba ni bane a addini? Me ne wani abin ɗaga hankali ko tashin hankali kawai ina so in nema mana mafita da ji daɗin rayuwa. Dakata ni dakata Ilham. Ina so in gaya miki wani abu. Wallahi ni ina da hakan kalmata. Ba zan taɓa barin ki aikin ba kuma ba saki ba. Bacin da da alfa. To ina so ka sani cewa ko da sa ranka ko babu sa ranka aikin sai na yi kuma sai na yi. Wait, what is all this? I don't hear you. Sadiq magana nake maka fa me yake so ne miki? Allah babu inda za ka je. Magana nake maka ka ki ka saurare ni. Wai Laham wai me yake damun ki ne zaki biyo tun daga daki tun jiya da dare ko bacci bai ba zaki ga mai shautin. Ka fi kowa sanin matsala ta Sadiq na ce ka bani dama na fita na nemi aiki ka ki bani. Ya kake so in yi wallahi tallahi na gaji da zama cikin wannan talaucin. Kin san wani abu? Bari in ga miki wani abu. Da ina sassauta miki ina ga miki cewa ba za ki aiki wanda raina baya so ba zan zabar miki dan sauki to yanzu na janye aikin ma gaba ɗaya na haranta miki ba za ki yi shi ba tunda ai ba dole bane addini wallahi tallahi Sadiq sai na aiki ko da yadda ka ko babu yadda ka iya biyan kuɗin ne fa abinci kullum muke ci ba ka duba kalar rayuwar da muke yi to na gaji Ilham ban da lokacin da zan tsaya ina batawa a gurin ki domin yanzu kamar yadda ga miki neman aiki zan tafi ban da lokacin da zan iya batawa a gurin ki ina sauraron wannan nonsense din domin ba komai na sanya tasiri a cikin zuciyarki ba face maganganun da wannan jahilar ya take zuwa da ga miki ina magana da kai kar ka sake saka halina sai in ka ci mutunci in maka abun da kare ma ba zai ci ba idan ina magana da kai kana saka halina da kawaye da suke zuwa suke bibiyo ki damun abin da yake tsoro kenan wanda har ya saka kwanan baya na sa miki dokar cewa in bana nan ma ko kofa ki daina budewa amma yanzu na fahimci cewa wayannan abubuwan sun fara tasiri a zuciyarki ko me zaka faɗa kana da damar da zaka faɗa saboda ni na jawo kaina da na zabi ka a matsayin miji ba ke ce ki da ni ba ni nake da hurumin da zan je in nemo abin da zan je in nemo mu ci a cikin gidan nan ko na abu makamancin haka ke ki saurara ki ji wani abu ya kamata ki shiga hankalin ki fa domin aljanna tana da ƙarshen kafafuna
aljanna ki tana karkashin kafafuna dole ne sai kin bi ni kafin ki same ta. Ki daina bi ina dakata da Allah. Wace aljanna ce take a kafin kafafuna? Wannan kafuyayyen kafafun naka da ko talkamin kirki ba za ka iya saka musu ba. Kar ka sake faɗa min haka ka bari sai lokacin da ka nemi kuɗin da za ka iya rike ni ka rike kanka tukunna za ka faɗa min abin da yake ranka. A da magana muke a aiki yanzu kwana ba sa sakina nake so. Ka bani ka data in tafi gidanmu. Me? Na ce sai ka sake ni. Saki ba. Na lillahi na ilaihi. Kin gane dan girman Allah abin da zamu yi da ke bana so ki ringa batun saki. Wallahi ina son ki daina batun saki dan Allah. Wallahi Allah ya ba zan kwana gidan nan ba sai ka sake ni Sadiq. Okay shikenan. Bari dai in je in dawo kawai maganar na san kin gane. Babu inda zaka tafi. Babu inda zaka je wallahi Allah in ka. Alhamdulillah haka. Kafa maka tafuna akan fuskar ka billahi azum sai ka bar takarda. Kan takarda. Ka bani takarda ta tun muna. Kin gane naji kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ki hakuri in na dawo daga wurin neman aiki. Ba dai takarda bace? Ba dai takarda bace? Je ka wahala ka dawo ka same ni ina nan ina jiran ka. Zan bar shi. Ilham. Ilham. Sweetheart. Dokta, na zo wannan cibiya ta ku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV. To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al-Iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV. Kai, alhamdulillah dokta, na gode. Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba. Muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda. Bangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin kiba. Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka sako a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.